Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yawan barkamu da haka, barkamu da sake saurara da ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci a cikin littafin Al-Jadid fi Taqadibi wa Ta'bir li Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya al-Juz' al-Awwal wanda aka fi sani da Al-Jadid. Insha Allah subhanahu wa ta'ala yau za mu yi darasi na biyu a cikin littafin. Don haka za mu fara darasi na farko. Aka ce kaifa, yaya, maza, me, kam, nawa, almaridu, mara lafiya, attahassun, samun sauƙi ko kuma kyautatuwa. Sai ya ce Sulaiman, kaifa asbahata ya Abdul Wahab, kaifa asbahata ya Abdul Wahab, ya kawaye gari ya kai Abdul Wahab, ma'ana kawaye gari lafiya ya kai Abdurrahman, ya Abdul Wahab kai. Sai Abdul Wahab ya ce asbahtu bi khairin, asbahtu bi khairin, na waye gari lafiya. Suleiman sai ce kaifa halu abika, yaya babanka yake. Sai Abdul Wahab ya ce bi khairi walillahi alhamdu, ya ce lafiya, godiya ta tabbata zuwa ga Allah, alhamdulillahi kenan. Suleiman ya ce maza tahmil biyadik, me kake dauke da shi a hannunka. Maza tahmil biyadik, me kake dauke da shi a hannunka. Abdul Wahab ya ce ahmilu mahfazati, ina dauke da jakan makarantata. Mahfaza jaka kenan ta karatu ko makamancin haka. Qala Suleiman sai ya ce mallazi fiha, mallazi fiha, me ke cikinta. Abdul Wahab sai ya ce fiha kitabun, a cikinta akwai littafi, wa mistaratun, da lura, wa daftarun, da littafin rubutu, wa mirsamatun, da kuma fensir ko kuma abin zane. Sai Suleiman ya ƙara ce mai kam fasalan fi madrasatika, ajujuwa nawa ne a cikin makarantarka. Sai Abdul Wahab ya ce mai fi madrasati sittatu fusulin, a cikin makarantata akwai ajujuwa guda 6. Sittatu fusulin, akwai ajujuwa guda 6. Suleiman ya ce ma za ta amalu bi mirsama, me kake yi da abin zane ko kuma me kake yi da fensir. Abdul Wahab sai Abdul Wahab ya ce aktubu bi haddaras, ina rubuta darasi da ita. Aktubu bi haddaras, ina rubuta darasi da ita. Sai Suleiman ya ƙara ce mai fi ayi shay'in taktubu darasa, a cikin wani abu kake rubuta darasinka. Sai ya ce Abdul Wahab sai ya ce aktubu darasa fi daftari, ina rubuta darasi ina ne a cikin littafin rubutu, shine ad-daftar, littafin rubutu kenan, exercise book. Suleiman sai ya ce man yusahihu laka darasa, wa yake gyara maka darasi in kai darasi, ma'ana wa yake ma makin ya duba kai da kyau ko baka yi da kyau ba. Qala Abdul Wahab, sai Abdul Wahab ce yusahihu muallim, malami ne yake min gyaran darasi na. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Don haka in uwa sai ku taya mu a darasin mu na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.